dawo. Ihsan menene yake faruwa? Ihsan, waye miki haka? Na shiga uku ya naga jini a jikinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti, wannan mutumin ne da yake shigo mana gida yana zagin mu. Isa kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina uwar ku take? Tambaya take kuma cuku yare? Ta tafi anguwa. Zuwa muka mu da ma'ashi kudin haya. Yanzu ba ta nan uban wali bani kudin haya kenan. Amma Isa ai na ga lokacin biyan kudin nan bai yi ba. Ka ni ban da wannan tsarin. Tsari na ko da yaushe naga dama zan iya zuwa karbi kudin haya. Ba ruwa da lokaci yayi ko bai ba. Yau ba ruwa na tsari, ni tsari na ba haka yake ba. Ko da yaushe zan iya fadowa in shi kudi na. Ko dai ku ne. Shine dai kawai. Da haka idan ta dawo sanar da ita. Ta tanadi kudi na zan dawo anjima. Idan ko ba haka ba za ta fuskanci hukuncin da ba ku taba tunani ba da kuma ita. Ina fata an gane. Amma Isa ya kamata a yi ko da kudin haya zaka karba. Bai kamata a ce kana shigo mana gida kai tsaye ba. Wani fada gani, Allah ka mugun ba. Ko kana mantawa ba kai mana sallama ba. Ga wata uwarta. Wannan ai malama ta saki da ko tabar mamma zuna ki mana wa'azi. Sallama ba zan yi sallama ba. Amma ai ka'ida ne a yi sallama. Na ce ne ba zan ba, yarinya ki shiga ta tinki. Don wata rana ki shiga hukunci, na hukunci. Wannan gidana ne, ba na ubanki ba ko na uwarki. Da haka ki rubuta ki aje. Da haka idan ta dawo a sanar da ita. Ina fata an gane. Kuma gidan ku ne sai ki. Je da ga banza talaka mu. Kin ji fa anti? Ina jin sa. Ko ya zani? Amma saboda ba mu da shi sai su wulakanta mu. Hakuri zani. Shi ma wannan kaddaran mu ce a kanka. Dan gidan honorable. Wallahi ba zan yadda ba. Sai na bi miki haƙinki. Ina ta sallama ki yin shi. Gano ki shi. Wai me yasa ba ki son cin abinci? Na ce miki babu abin da yake damu. Kar ki manta ciwon ya mace ne ya mace. Me yasa kike boye min damuwar ki? Dan Allah, dan Annabi, ki faɗa min me damuwar ki. Ina da hanyoyin zan iya ceto ki daga cikin damuwar da kike ciki. Dan Allah, dan Annabi, ki faɗa min me damuwar ki. Ba ki da shi bane. Ba ki da wannan hanyar. Maryam, na gaya miki daina tambaya ta abin da yake damu. Maryam, ina jin kunnen ki. Me yasa ba ki son gaya min damuwar ki? Bakar, ni baka abin da zo gurin nan na tone da niyyar in ci abinci kawai sai ka ka mana lemu. Allah mutuwa da za ka gane yan ciye-ciyen nan alƙur'an ba kai ba abinci. Wuni za ka tauna kana tuka kamar tinkiya. Ba zai yiwu ba, Allah sai na ci abinci. Ni in ba ci abinci ba ai ba zan rayu. Ku je ku taba man cin abinci yana tushe muku ciki. Basir na damun ku. Ku rasa me yake muku daɗi a rayuwa. Kuma lemon ba zai kawo mana ruwa. Kaga furin mutum shi kada yana kumbura. Yana da babban. To menene kuma? Menene me kika zo miki me faru? Kika zo cikin mutane kina ta faman koke-koke menene? Yau ina son magana da. To sai yaya sai in tashi? To ba zan tashi ba. Ko kina da bayanin da zaki yi a nan. Bawan Allah na amini na ne. Ba abinda ba za ki iya faɗa a gaban shi nawa ba. Me faru?
Tunda kaga tana kuka abin mai karfi ne. Yawa isan fyaɗe. Mene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan babban al'amari. Kaji kaga kuma dan Allah ta. Kai kana wallahi kana da matsala wallahi. To me matsala? To ba tsautsayi bane? Ai tsautsayi ne. Yanzu ni da yake ga mun me nawa me zan yi? Ai kawai ta koma gida tsautsayi ne. Koma gida ki zauna ku rika rufe gidan. Allah kiyaye. Kau kashi wurin 'yan sanda a biyan ka haƙi. Ni? A ba yarinya. Yarinya kin san wannan rabul kuwa? Dodo kenan. Ai abun tsoro ne wannan. Ni ba zan shiga wannan harkar ba. Kamar yadda na gaya miki je ki ci gaba da hakuri ki zauna a gida ba zai yiwu in je gaban wannan rabul da wannan bayani wai ana neman wani haƙƙi ba. Ke kina ma da tabbacin cewar abin da ya faru koko a gaban ki aka yi? Ba kawo ya zaka ce haka. Da kike tashi ki ba noji. Ba za ni ba. Kuran ba za ni ba. Tashi ba. Yarinya banza ke. Ha? Ka kalli maganar nan kiri-kiri. Cikin maganar nan fa in ka bi ta a hankali akwai karuwa a ciki. Wallahi in ka tafi shi wajen honorable din da kanka to akwai karuwa. Kai Sale. Na'am, ina jin ka. Wani lokaci baka gane harabar zaci. To, kaga idan ban ƙari da wani abu a wajen honorable ba, na'am. Ta iya yiwa in ƙari da duka ko ɗauri. Ni wannan maganar ba da ni ba. Mugun jini. Jin gaba. Bukar kana bani mamaki. Mugun jini. Ka san abin da nake zo da kai Bukar? Allah in ka tafi gurinsa zai iya rufe maka baki da kuɗaɗe, manya-manyan kuɗaɗe, amma fa sai ka tafi a namijinka a jajirtacce, kar ka je a irin solotsiyan nan ka tafi kana wani abin nan kamar ka je maula ba, a irin wannan tsarin za ka tafi a namiji za ka tafi. Allah zai rufe ma baki da ni fa na san wannan rabul yayin wa ciki mutuncin shirkagge ne, idan bai rufan baki da kuɗi ba to zai rufan baki da dukan tsaya ko ma ta kai ya daure. To ni ko me kai ne? To abin da nake so da kai ka gane, wannan duk abubuwan da kake faɗa ba zai so ai haka ba, ba zai ɗaure ka ba kuma ba zai dake ka ba, domin duk abin guda biyu da ka faɗa in yayi sai asiri ya tono, kuma shi ɗan siyasa ne ba zai so asirin ɗansa ya tono ba, domin in ya zo in asirinsa ya tono ya ɓata tsallan tafiyarsa ta siyasa. Kai ka Ka tsaya kana wani abu. kai ka san siyasa ni ba ni Kai jajirce ka jajirce. kai ka san siyasa ni ba ruwa na da wata siyasa shi, amma tunda ka ba da shawara zai mu jarraba. Wani ɗan gari. Zan jarraba, Allah ya datar da mu. Mugun jini. Mugun jini. Mugun jini. Mugun jini. Yanzu likita, a wani hali yarinyar nan take ciki? Da farko dai mun yi mata gwaje-gwaje. Report ɗinmu na police station. Sannan mun yi mata duk abin da ya dace. Amma insha Allah za ta samu sauki. Wannan shine receipt ɗin kuɗin da za a biya. To yanzu likita ya zani? Gashi babu kuɗi a hannunmu. Iko sai Allah. Ki je kin samu karɓi kin gaya masa wani? Na je na same shi ina. Ya zazzage ni. Ya kore ni. Ya ce shi ko asibitin ma ba zai je ba. Ya ce da ni duk inda zan je in nemo kuɗin na je na nemo, na je na kama. Haka ya ce da ke? Haka ya ce. Mugun jini. Mugun jini. Hakika ba shi da imani. Mugun jini. Yau na ci irin rayuwa ce muke ciki. Mugun jini. Me yasa talaka ba shi da ƴanci? Me yasa marayu ba su da galihu? Ci irin rayuwa ce wannan? A ce a rayuwa a dinga tafiya
rayuwa ta zama kashin dankali. Shi babba kullum burinsa ya danne na ƙasa. Haba jama'a. Mugun jini. Ke ce matan farko ai baki mun bayani. Da kin yi mun bayani sai a san ta inda za a biyo wannan al'amari. To shi kenan kar ku damu. Da kun mun bayani tun farko ai da ba mu kai ga haka ba. Amma yanzu ni zan ɗauki nauyin komai da kaina. Kawo min da rasit ɗin Hajiya. Ikon Allah. Haka za a yi yarinya. Shi kenan mun gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Mun gode sosai. Ba komai. Gobe za a sallamo ta. Abin ya zo da sauki tunda kun kai ta asibiti da wuri. Ki haƙuri kin ji ba komai. Allah zai saka muku. Idan sun fi ƙarfin ku ai ba su fi ƙarfin Allah ba. To shikenan Hajiya ni zan koma asibiti. Wa ya ɗauki reporting? Honorable ni ne. Shi sa na zo in gaya maka halin da ake ciki. Okay, ina fata ba kai hannu ba ga kowa ba. Haba honorable. Ta ya za a yi in yi haka bacin na san kes ɗin kai? In ka duba za ka ga sako da ya shigo yanzu insha Allah. Kwarai da gaske honorable ya shigo. Okay. Ina so a je a rufe kes idan suka matsa. Ya zama a gezin. Ya zama suke da laifin. Ina fata ka gane ka juye kes ya koma su ne masu laifi.